masu nefa auren Abubakar Laluwa shi da amarya Rashida. Allah ya bada zaman lafiya. Kai ku doka mana tambaran amarya, yau biki ne muka zo ga amarya. Abubakar na Yusa aure yayi daidai, Rashida Abdullahi ta zama amarya. To a taka ai sama mata, na ce ku taka ku sama mata yau. Mana tambaran amarya, yau biki ne muka zo ga amarya. Abubakar na Yusa aure yayi daidai, Rashida Abdullahi ta zama amarya. To a taka ai sama mata, na ce ku taka ku sama mata yau. Kai zance ya kai zance, kai aure soyayya ne, sannan kuma alkhairi ne. Haɗin ku haɗin Allah ne, auren ku abin burgewa. Kai zance ya ƙare dan naga amarsu tana da rawa. Aure ko na fito waƙar ango da amarya zan rerawa. Kuma ga sabon sauti ni kuma na bi ku ina dokawa. Ribar soyayya ai aure in an yi ayo zaunawa. Ango da amarya kun zauna ku ɗaya ake nunawa. Sanadin auren ku ayo mata da maza mun kwaso gayya. Kai zance ya kai zance, kai aure soyayya ne, sannan kuma alkhairi ne. Haɗin ku haɗin Allah ne, auren ku abin burgewa. Naga ango da amarya, naga ango da amarya, yau biki ne ga kowa. Rashida ta zama amarya, Abubakar ya zama ango, maza da mata duk sun zo. Nima da kaina gani na zo, masu ne masu na kowa. Kai ku doka mana tambaran amarya, yau biki ne muka zo ga amarya. Abubakar na Yusa aure yayi daidai, Rashida Abdullahi ta zama amarya. To a taka ai sama mata, na ce ku taka ku sama mata